I call it on the hey man. Mr. 2K Abuja boy. Why see wanna sound on that? Da kun ji taken nan kun gane. 1SCMB ke mu ne. Waka ai kun san baiwa ne. Kuma kun san mu din zamu iya. Zamu iya. Zamu yi kuma ba gajiya. Zamu iya wanda ba su iya wasu ba mu guri. Mu dai mun ci gaba wanda bai yi sai hakuri. Ni tuke na faso da zafi na zan kona gari. Zallar baiwa ne ba magic ba sinadari. Za mu ci kiɗa kamar tuwo da miya. Wannan sautin kun san yana biya. Za mu ci gaba da mun san za mu iya. Kuma kun san kowa na da nasa aniya. Yau dai ranar ta iyawa ce, daga ni na kun san na dace. Aka fans ɗina su ma suka ce Mr. 2K lallai ka dace. Daga ni na babu yawa, canza salo kai ba tsayawa. Ba su sauti nake ba adawa, su ma sun ce ba adawa. Da kun ji taken nan kun gane. 1SCMB ke mu ne. Waka ai kun san baiwa ne. Kuma kun san mu din zamu iya. Zamu iya. Zamu yi kuma ba gajiya. Kake ne a layi, mazo ka ji bala'i. Haters na sa cikin bala'i, muna da fasgari da layi. Ka ja da mu ka ga bala'i, idan muke hawa da tsari. Ka dan fasar da ka bakari, haters a yau babba mu jari. Suna ta hasada a kaina, ina zuba fulus abuna. Suna ta kushe kokari na, suna ta faɗin cewa ba zan iya ba. Baiwar abin jamalan tana a kaina, hip hop tana cikin jini na jikina. Yaro dan arewa a bana abu na sarauta, hip hop ka ku bana abu na ku daina hasada da zagi a kaina. Rabanka naka ne ka gane batuna, rabona na wani a bana abu na kalil da tuke ne. A yau muka zo muku dan kwa kiɗa mai zaki, muka yi muku bai wata wanda Allah ne ya bamu. Kana ganin kamar ba za mu iya ba, akwan a tashi za mu zarta sanin ka. Kowa ma ai da rarrafe ne ya fara, saurin ne kake ai yanzu ne na fara. Yau zan da ka kuma gobe ma na kara, ni zan zamo teacher na koyar da rapin. Kana da ja ka zo ka gan mu a launching, kamar gada fa za mu bi mu yi hunting. Ka daina bata lokacin ka waheting. Ikon Allah ne, ikon Allah ne, ikon Allah ne, ikon Allah ne. Da kun ji taken nan kun gane. 1SCMB ke mu ne. Waka ai kun san baiwa ne. Kuma kun san mu din zamu iya. Zamu iya. Zamu yi kuma ba gajiya. Bless 100 family. 1SC MBK Entertainment, I call it on the I call it on the hey man. Mr. 2K Abuja boy. Why see wanna sound on that? Da kun ji taken nan kun gane. 1SCMB ke mu ne. Waka ai kun san baiwa ne. Kuma kun san mu din zamu iya. Zamu iya. Zamu yi kuma ba gajiya. Zamu iya wanda ba su iya wasu ba mu guri. Mu dai mun ci gaba